ga dan takarar mu mun yarda da shi Baba Dan Audu in ya hau miyar mu sai mun ci kashi Baba Dan Audu nasara dai ta rabu ce ba mu fushi sabon fati kishin mu ne ku gane nufin shi Baba Dan Alagawa muna kira ku rike shi Baba Dan Audu da gidan shahar da ku jama'a Assalamu alaikum. Wa assalam wa rahmatullah. Baba Dan Audu. Malam. Sannu Baba Dan Audu. Allah ina ka sani. To Baba Dan Audu waye bai san ka ba. Yai wato an sani duk garin nan ko kuma je duk kasan nan. Inda yaro zai shanye kokon naira 20 to ina mai tabbatar ma ya san Baba Dan Audu. to amma to kai me sunan ka saboda kan san ka kai ma. Ni sunana Baban Nura. Baban Nura abokin Baba Dan Audu. Baba Dan Audu me labari ne? A labari yana nan muna ta fafutuka idan Allah ya sa an samu yadda ake so samari a samu a dan harhaɗa a zo a samu a koma. Wai yanzu Baba Dan Audu baka daina wannan lissafin na barin kasa ba? Kai to wai kai wani irin ka dahumi ne kai kana nufin kai kana jin a nan kasar zan mutu ne ko an ce maka a nan kasar zan mutu ni a Saudiya zan mutu. So ai gani ne ga ka a nan kullum. Kwarai da gaske a Saudiya zan mutu can cikin yan uwana. Baba Dan Audu har yanzu baka daina wannan mafarkin ba? To kasar da har yanzu nama baya wuce yanka biyu a cikin naman miya. Yanka biyu? Bai fa a sa maka yanka biyu ba har yanzu a kasar nan. To ai kana cikin masu arziki. Naman yanka biyu? Yanka biyun ba. Ko da yake yanzu na gani. Tak. Kuma baka sani ba. Akwai wata shegiyar tsabi'a da na tafi na batta. Wacce kenan? A ƙasar nan na dawo kuma na tarar da ita. Wacce ce? Yawwa. Yankin nan wai ca nake dabbobin nan gaba ɗaya ba daga nan ake kiwata dabbobin da ake kai musu can ba. Daga nan ne? To sun fi mu yankan nama. Haka za ka ga yankan nama gundume ne. A can din? Ka san na ɗan taɓa zama a Ikko. Baba Dan Audu duniya. Can ma ka rayu kenan? Na kaɗa Ikko kafin in bar ƙasar nan. Kenan? Radda na sauka a Ikko na je zan ci abinci. To saboda in koyi halshi sai na ce su bani kalar tuwansu. Amala kenan? Bakin tuwo na sarkin Ondo. Ko wacce kaso biyu ya iya mumbu. Aha ba ne daga cin tuwo sai ka yare? Ka taba cin amala? Ka jaraba ka ci. Ni fara da nake ci. To wane ne? Fara. Ita fara? Ban ci maka ba. Ka kama ka me kenan? Wai in je in sarkin maza in je yan dandu. Ta ɗibo ta kwarfo abin nan ta zuba min. Ka san su a bakin titi ma sai mutum ya ci ya koshi. Za ka ga wasu irin masu kansu masu da abincin ba sai an yi shago ba. Sai ka gansu da safen wasu fankatan tikan mata ne sai su saka wata irin dan abin nan da ake sakawa a nan. Da safa haka za ka ga a turu abinci na tururi sai ka ga mutum da ya shawo maka kwat da shad ya sa laka tayan amma sai ya gan shi a bakin titi a kan benci a gefe guda na ci kai wasu ma a cikin ganye suke cin abinci. A kudin? Wallahi tallahi. Na ce a samun ni wannan bakin nasu da aka samu mun an karɓi abinci na duba ba sai na fara bambami ba. Wa zai samun dan me za a jefa dan me za a saka min marmara a cikin abinci wata gundume mai marmara daga an jiwo. Marmara kuma? Gamar a cikin abincin ba. Ta me? Na shi ne iya ta zo ta ce ta ni da ce yaya aka yi aka sa abin nan ta ce ko sina ni ran kan kawai. Baba Dan Audu duniya. Ka san abin da ta faɗa? Cati ba marmara bace. Nama ne irin gidigan nama ne sosai wannan marmara da ne tsammanin marmara ce a ciki
ashe yankin nama ne, kaga girman nama da koshi na suka sha maka ga maka da girman shi Allah ba baba dan Audu duniya to Allah na duba kai su fa duk a Saudiya wallahi radda na fara sauka a Saudiya ranar farko da na sauka a Saudi Arabia rana ta farko da na sauka a Saudi Arabia ina tafiya akan hanya za mu tafi za mu koma masaukin mu sai naga ana mun haka da leda zan kauce to ba san shi ba radda na fara zuwa kenan a birnin Makka farkon zuwa na radda na fara sauka ta ba sai na bana caki ce mun karbi abinci ne sai na dafe maka tafin masauki mu hudu ne da muka bude ka san me a ciki a to kaza ce ta kai girman kanka so uku ka san kajin maka kuwa kaza ta girman kai na ka san kajin maka kuwa duk da kai baban nura duk da yau na san ka kaza a maka wato idan ka akwai fa kaza da ta za ta kai ka girma kwarai da gaske a to ko ba ta kai ka wani za ta kai ta din kujerar nan kuma sai tana kwanci to da yake ci ya ga ta ake kuma da wuka sara ta sara kowa ibi ta sa baba dan Audu kai baba dan Audu ya labarin takara baban Nura kai addu'a Allah ya kai ka Saudi Arabia ka je ka ga abin da ake ci kawai ya ishe ka to yanzu baba dan Audu ya magana takara maganar takara tana nan ba ta shugabancin kasa ba maganar takara tana nan to a wace jami'a to baban Nura in banda abin ka wai dan Audu kai fa kace ka san dan Audu kwarai ko to dan Audu zai tsaya maka jami'a ɗaya ne sagege duwa kenan idan ka faɗi kenan to abin tambaya yanzu idan ka zaɓi waccan bata ci ba kuma wadda ka zaɓa ba ka zaɓa ba ta ci ya kenan duk wacce ta ci taka ce ai dama kai ne a cikin su ai tsiyan ne musu kai baka ga fasta ta takara tana ta yawo ba ai abinda na fare musu na fara tsayawa ita jam'iyyar da take kai fastar ta na fara shiga na gani sati mai zuwa kuma na ga ta PDP na shiga APC tukunan ne lubu sai da na zama dan gari sati na biyuwa sai na fada PDP to ka rike jan APC ka rike PDP a Najeriya akwai wata jam'iyyar da ta rike babu ai in dai za a yi zabe a ci in dai shugaban kasan kake so to kar ka wuce nan sai dai kuma in kansila kake so sai ka je akwai wani zankin da su zakara da masu ne sai za ka ga suna abin kai har akwai jam'iyya mai alade to dan Audu ikon Allah to amma haka ne a Najeriya ba a taba dan siyasa kamar ka bake ba abun ba na Allah bane ai abun na Allah ne wai budurwa da jika shikenan kuwa to yanzu ya za a yi da tsarin kuɗi kuma ka san fa ita siyasa sai da kuɗi yawwa dan gari baban Nura na baba dan Audu duniya to kowa ina nan kowa kasa kunnansa nan ba da dadewa ba zan fidda tsarin da za a bi shi ka inda za a yi a samu kudin nan kati za a kankare mu kankare kati kuma yan dangwalen dai da ka sani yan dangwale su za su kankaro katinsa su dangwala su aiko mu to ba a yi ko kwanan nan ina mawakin nan Dauda ka hutu rarara ba kuɗi a kan nan ba ya bayar aka dinga zuba masa kuɗi ba ai na ga abin da ina sani kuma ma ina so sannan ma nema nan ba da daɗewa ba baba dan Audu zai ba da account number da kowa zai ba da gudunmuwarsa baba dan Audu duniya ba kai kace ana kaunata a ƙasar nan ba sosai to so nake in ga masoya kaga kaunar yanzu kai in aka ce ka ba ka ga akan nan ba ka tura baba dan Audu kati ba za ka tura masa ba da yawa ba so dai ai akwai irin mu ba za su kirgu ba ni da kudu zan tura ma baba dan Audu ana da kudu zan tura masa amma baba dan Audu za ka yi mulki da wahala yanda yan jagaliya da yan zaman banza suka cika kasan nan wai ya za ka yi da su
ai idan kana bibiyar baba dan Audu ai na gama da yan jagaliya. Aha ba. Allah wallahi na gama da yan jagaliya. Shugaban su gabaki daya kambal nawa ne, abokina ne. Ni fa idan baba dan Audu ya ci shugaban kasa za a daina duk wannan harkar da bas. To wai duk ba rashin aiki bane ni? Da kai magana kambal. Kambal shi zan ba ministan tsaro. Kaga ta ina za a yi daba. Saboda ya zare ma ido? Kwarai kuwa. To kambal wai shin duk me yake kawo wannan harka ta daba duk ba kawai rashin aikin yi bane? Kuma haka ne. Don ka ɗauki shugaban marasa aikin yin, in ka ɗauki shugaban 'yan iskan na Afirka da kewaye shi kambal. Ka bai minista. Shi kambal ka bashi ministan tsaro, akwai sauran shekenci da shekantakar da za a sake maka? Abin da nake nazari yanzu kamar ma kasar nan za ta gyaru idan baba dan Audu ya zama shugaban kasa. Ba shi isa muka fito don mu gyara kasar ba. Ba shi isa muka fito don mu gyara kasar. Tak wannan zance naka ya mun daɗi. Baba dan Audu duniya. Wannan zance naka ya mun daɗi. Kai baba Nura. Na'am baba dan Audu. Dauki ruwan. Sabon fati har ka ja da baya ka fito Haruna hit zango gani nan cikin tafiyar ka. Baba dan Audu. Nasara ta Allah ce dai. Baba dan Audu Allah taimaka mu ci zabe. Sabon fati. Mai kamar zuwa ka aika. Baba dan Audu fito mu bi ka min yarda da kai. Sabon fati. Kana jin wannan zance? Ya ina jin zance baba dan Audu. Na'am. A haba baba dan Audu. Yanzu in bude ruwan duk firan nan da muka yi ba zan sha ba. To ba a fara turo ba a fara kankaro katin nan ba. Baba dan Audu takarar shugaban kasa ba kake. Kar ka zama daga cikin waɗancan 'yan bakin ciki. Yanzu kana kallon ƙasar nan fa kowa ta kansa ike yanzu. Kana 'yan miliyan 30 ce ba suka shigo hannuna, amma aka dinga ya maɗiɗi aka dinga bi ta sai da aka raba da su. To an san halin ka ne baba dan Audu. Ulmata ake a garin ne? Sosai ko baba dan Audu. An san ka ko ina a ƙasar nan. To da aka yi zancen nawa da me ake cewa? A'a zance fa ana ta yi kala kala. Wani ya baka haushi, wani ya baka dariya, wani ya baka tausayi. Wani kuma gashi nan dai zantuttuka kala kala. Ai lallai. Musamman bangaren kuɗi. Ai lallai nake gaya maka. Na kula bakin ciki ake. In muka saba da Baba dan Audu. Wato baban Nura kake ko? In muka saba da kai wata ran har kuka sai kai. Allah baba dan Allah wallahi. Dan Audu ne ba. Mai abin tsiya da na kirki. Wannan gaskiya ne.